za mu bullo wannan al'amarin. Ni fa wallahi ma na rasa me zan ce. Kai, wato fa muna neman mu yi abin kunya. Ni ban san ma da wace irin fuska za mu kalla bawan Allah nan ba. To kuma idan aka ce mu rabu da shi, in mun ce za mu rabu da shi, ai mu za mu yi kan asara. Kuma haka ne fa. To. To amma. Ma ba shi haƙuri. A'a, ba dole mu ba shi haƙuri ba. In ba mu ba shi haƙuri ba me za mu yi? Kai. Ki haƙuri Jamila. Ki haƙuri. Amma ni wajen Allah ba na ga maka ban san jin maganar dukiya ne ya kawo gidan nan. Idan maganar dukiya ne ya kawo ku fata. Safina get out. Ni ba dan dukiyarsa na aure sa ba. Ina son sa shi yasa na aure shi. Idan kuma dukiyarsa kuke so sai ku je ku same shi ku ce masa ya aure ku. Ku fita. Ni ma na so ba na so. Ni ku fita.